Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran daga jamhuriyar Nijar. Za ku ji cewa an ruwaito cewa kwamitin nan na malamai wanda suka ɗauki alwashin cewa za su dinga yin addu'o'i domin samun ci gaba da ƙasa ga wannan mulki na CNSP sun ci gaba da gudanar da alƙunutai a masallatai suna yin addu'o'in ne domin samun salama da nasara ga wannan ƙasa tasu ta Nijar. Sun ce kamar yadda shugaban ƙasa ya nema addu'o'i daga addinin musulunci ga malaman addinin musulunci, wannan dalilin ne ya sa suke gudanar da addu'o'in a duk lokacin sallolinsu domin samun ci gaba da ƙasa da kuma kariya daga Allah. An gudanar da addu'o'in ne a masallacin Ubayyu bin Ka'ab. Malamin a zantawan shi da manema labarai ya ce suna shirya wannan komin ne wuri-wuri, masallatai, jiha-jiha domin addu'o'i da neman nasara ga wannan gwamnatin nasu na CNSP. Ya ci gaba da cewa suna gudanar da wannan addu'o'i ne komin zuwa komin. A yanzu sun yi komin na 4, za su je zuwa komin na 5. Ya ce suna yin wannan abubuwa ne domin ƙarfafa shugabanninsu kamar yadda suka nemi addu'o'i daga gare su. Na ɗaya daga cikin abubuwan da suka nema daga wurin malaman shine wayar da al'umma ga wannan abubuwa na ci gaba da suke kawowa, domin faɗa irin na Yahudawa ba ƙarewa take yi ba. Don haka al'umma suna buƙatar wayar musu da kai da abubuwan da suke faruwa, wanda hakan zai faru ne ta hanyar malamai wayar da kan da za su gudanar. Ya buƙaci mutanen Nijar su tashi tsaye wurin gudanar da al'amura da wayewan kai a gudanar da al'amura. Kamar yadda yake cewa mutanen da suke kora ka su ba su tsaya ba, kai ma bai kamata ka tsaya ba. Ya kamata a dage da addu'o'i da neman nasara ga waɗannan maƙiya nasu. Ya ci gaba da cewa mutanensu su gane cewa wannan gwamnatin nasu ta ɗauko aniya mai kyau ta hanyar gyara ƙasa da ci gaban ƙasa. Don haka a taya ta da addu'o'i domin samun nasara da ci gaba. Ya ce dukkanin wani ɗan ƙasa yana da wata gudunmuwa da zai iya badawa, ba wai sai su kaɗai ba. Don haka kowa ya bada gwargwadon iyawar taimakon da zai iya badawa wurin ciyar da ƙasan gaba. Ya nuna cewa kada wai mutane su zauna su ce sai wane ne, a'a. Ya ce idan fitina ta zo kowa take shafa, ba wai tana cire ɗaiɗaikun mutane